Rahotanni daga birnin Zaria na jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya sun ce akalla mutum 4 ne suka rasu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon ruftawar wani sashi na masallacin fadar sarkin Zazzau. An bayyana cewa lamarin ya faru ne yayin da ake gabatar da sallar la'asar da yammacin ranar Juma'ar nan. Sai dai yayin da gidan talabijin na ƙasa NTA ya rawaito cewa mutum 4 ne suka mutu zuwa yanzu. Wasu rahotanni da TRT Africa ta samu sun ce kusan mutum 10 ne suka rasu sakamakon ruftawar ginin. Amma zuwa lokacin wannan labari babu wata hukuma da ta gwamnati da ta tabbatar da wannan yawan adadi. Ganau sun bayyana cewa an ɗauki waɗanda lamarin ya ritsa da su a motar mai martaba sarkin Zazzau zuwa asibitin Wusasa. Daga bisani kuma jami'an kwana-kwana da na hukumar kiyaye haɗura sun je wajen domin kai agajin gaggawa. Wani mutum da ya ga lokacin da ginin ya rufta, Abubakar na Bango, ya shaida cewa ana cikin sallar la'asar ne sai wani bangare da ke tsakiyar masallacin ya rufto da ya faɗawa kan masu yin sallah a wannan lokaci. Ya ce wajen ya turnike da ƙura ta yadda su kansu masu ba da agajin gaggawa ba sa iya shiga sai da suka yayyafa ruwa domin su samu damar kaiwa jama'a ɗauki. Tuni kuma aka kai waɗanda suka jikkata asibitoci daban-daban da ke faɗin garin Zazzau, sannan hukumomi na ba da agaji da dama sun je wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma wani Ganau Bashir Abubakar Magaji da yake cikin masallatan ya gaya wa TRT Africa cewa suna cikin sallah sai suka ji liman ya katse yana cewa don Allah jama'a a kawo ɗauki. Nan da nan ne aka yanke sallah kuma suka kutsa wajen inda suka iske wajen sahu na biyu ne ginin ya rufta kansu, kuma ya ce da su aka rinka kwashe ƙasa da ƙoƙarin tono waɗanda ƙasar ta rufe. Mutane sun ce yanayin damuna da ake ciki ya janyo wannan ibtila'i saboda akwai inda ruwa ke shiga ta saman rufi, sai dai ba a mayar da hankali akan hakan ba a cewar rahotanni. Haka kuma wani Ganau ɗin da ya nemi a sakaye sunansa ya faɗa cewa dama tun kwanakin baya akwai waɗanda suka lura akwai inda ya fara tsagewa sannan suka buƙaci a yi gyara, amma ya ce ba shi da tabbaci ko sun miƙa wa hukumar masarautar wannan batu. Masallacin da daɗaɗɗe ne mai tsohon tarihi wanda a shekarun baya-bayan nan aka sabunta gininsa ba tare da lalata asalin ginin ƙasa da aka yi na ainihi ba. An yi amannar cewa wani tsohon magini na wancan zamanin Muhammadu Durugu da aka fi sani da Muhammadu Babban Gwani shine ya gina wannan masallaci ginin ƙasa tun lokacin Sarki Abdulkarim shekaru fiye da 180 da suka gabata. A yanzu dai an gudanar da jana'izar mutane waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar faɗowar sashin ginin da ke masallacin Juma'ar na Zazzau. Duk da ruwan sama da ake yi an samu nasarar gabatar da sallar jana'izar inda daban mutane suka halarta. Yanzu dai ana fargabar sake samun karuwar waɗanda suka mutum ganin yadda suka samu munanan raunuka suna cikin hali na rai kwakwai mutu kwakwai. Mai martaba sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya bayyana cewa tun jiya aka lura da tsagewar bangon masallacin, inda kuma ake shirin kawo ƙwararrun injiniyoyi domin gyara gurin yayin da wannan tsautsayi ya faru a Juma'ar nan gabanin aiwatar da gyaran. Tuni sarkin na Zazzau ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan, sannan ya ba da umarni a ci gaba da gudanar da sallah a wajen harabar masallacin kafin a kammala gyara.